wallahi wannan ita ce aqidar mu ahlus sunna salafiyin. Mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ku yi magana da iyayenku cikin karamci. A ina iyaye suka fi buƙatar karamci? Shin a duniya ne ko a filin alkiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haɗu da iyayensa a filin alkiyama. Kana zaton karrama su zai yi koko me zai musu? Duk halittar da aka siffanta ta da kafirci sai an bayyana abin da take bauta ma. Ka bayyana mana abin da suka bauta ma. Idan ya tabbata baka san abin da suka bauta ma ba, sai kun haɗu da su a filin alkiyama kayi musu bayanin gunkin da suka bauta ma. Na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, uwa tafi mata daraja, uwa tafi ƴaƴa daraja. Nana Fatima, Nana Aisha, Nana Zainab, Nana Maryam, dukkanin nana, sai Nana Amina ta fara shiga aljanna kafin dukkanin wata halittar ƴa mace ta tsinci kanta a gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, idan mahaifiyar Usaini wannan tana goyon bayan abin da Usaini yake yi, ya Allah ka ji yadda ita masifar jahannama. Ya Allah ka ji yadda ita azabar jahannama. Ya Allah, idan mahaifin Usaini yana jin daɗin abin da Usaini yake yi, ya Allah ka jiyar da mahaifinsa raɗaɗin jahannama. Ya Allah ka jiyar da su masifar jahannama, ka jiyar da su azabar jahannama. Ya Allah ka tabbatar da Usaini a jahannama dan alfarmarka ya Allah.